Tufa wata sabuwa yanzu fitaccen ɗan gwagwarmaya wanda ake kira da Mejo ya zo ya tona asiri, inda ya yi zargin cewar lallai aƙalla yanzu an kawo 'yan ƙungiyar Boko Haramun wajen kimanin mutum 1000, wanda ya ce a halin yanzu kuma an kai su garin Abuja. Sai dai irin wannan zarge-zarge da Mejo ya fito ya yi, lallai CP on top ya fito ya ba shi shawara cewar lallai ya yi ƙoƙari ya sauke wannan faifan bidiyo, duk da dai shi ya nuna cewar lallai ɗan gwagwarmaya ne, sannan kuma ba gudu ba ja da baya. Duk wani abu da ya shafi shugabannin ƙasar nan lallai sai ya fito ya faɗe shi, ko dai abin nan ya musu daɗi ko kar ya musu daɗi, shi dai babu ruwansa. Abin da zai baka haushi shi ne, kowa dai ya san yanzu yadda halin ƙasar nan take tamu Najeriya, babu wani mutum da ke son a fito a gaya mai gaskiya. Talaka ne, mai kuɗi ne, a'a ko ɗan siyasa, kowa yana son kawai duk abin da ya lallai a bar shi kawai ya yi daidai. Yanzu ku duba ku gani, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara da yake ko da wani lokaci yana fitowa ne ya zaga 'yan siyasar ƙasar nan, duk wani alkhairi a ƙasar nan kuna gani ba irin alkhairin da bai gamu da shi ba, amma kuma wanda suka fito da kishiyar haka ko da wani lokaci za su fito su dinga zagin 'yan siyasa ne, ko kuma su ƙirƙiro wasu ƙarerraki, abubuwan da sun san lallai ba a aikata shi ba, su fito su nuna cewa lallai an aikata shi. To kana gani yadda ake kama su ko da wani lokaci, ana kai su gidajen yari ana tsare su, wasu ma daga baya in an kama su sai a rasa su wane ne suka kama su, wanda sai a neme su a rasa kwata-kwata. Kamar misalin yanzu mutum ɗaya wanda ake kira da Dadiyata, ɗan asalin jihar Kaduna ne, wanda shi ma ɗan gwagwarmaya ne, inda ya ƙage lallai cewar ko da wani lokaci sai ya zo ya faɗa ma 'yan siyasa gaskiya a ƙasar nan tamu Najeriya. To amma kuna ganin yadda shi ma ƙarken shi ya kasance, wanda tun kusan shekaru 7 da suka wuce baya aka sace shi, kuma aka rasa su wane ne suka sace shi, wanda da dai a wancan lokaci an yi tunanin jami'an tsaro ne suka ɗauke shi. To amma dai har yanzu ba tabbatar da kowa ne suka ɗauke shi ba, mutumin nan ya riga ya ɓata kenan, kuma ba wani abu ne ya ja ya ɓata ba, a'a irin wannan ƙagewar da yake ya ce dole lallai sai ya zo ya faɗi gaskiya. Kuma ko da wani lokaci kafin shi ma akwai mutanen da dama wa'inda ma malaman addini ne, kullum kuma gurin da suke lallai su fito su gaya mutane gaskiya, irin su Sheikh Jafar Mahmud Adam, irin su Sheikh Albani Zaria, wanda kuma kuna gani da bindiga su ma aka kama su aka harbe su, kuma kowa san cewa ba laifi ne suka yi ba, gaskiya ce suke fitowa kawai suna faɗa. Wanda kuma yanzu wayannan malamai dukkaninsu yanzu sun daɗe da rasuwa, kuma wannan faɗar gaskiya da ake yi har yanzu ba a daina yin ta a ƙasar nan tamu Najeriya ba, ana nan ana ci gaba da yin ta, kuma har yanzu za ka ga karatuttukan su yana nan a kafafen sada zumunta, a gidajen rediyo ana sawa, kuma ana ci gaba da amfani da shi. Wataƙila ma wanda suka zo suka sanadiyar mutanen nan barin su duniya, ƙila su ma yanzu sun mutu sun riga sun bar duniya, domin ita wannan duniya ko da wani lokaci lallai aikin banza ce. Duk irin daɗewar da za ka yi a cikinta, iyakarta ka shekaru 100 ne, in ka haura ma to ba za dai ka kai shekaru 200 ba, za ka mutu ka bar ta. To haka take, duk wanda ko ya riga ya gane matsalar menene duniya, to lallai ba zai da ya kashe wani ba, domin kai ka san kafin ma a je lahira, tun a nan duniya idan tsautsayi ya sa ka kama wani ka kashe shi, kana ganin in an kama ka an kai ka gurin 'yan sanda, duk wasu tambayoyi da ya kamata a yi maka ba ka iya amsa su, wanda har sai a kai ka kotu, a je kotu ma ka kasa amsa wannan tambayoyi, a ƙarshe sai dai a kai ka gidan yari a ɗaure ka. To a nan duniya kenan 'yan uwanka mutane ka yi aika-aika sun tuhume ka da laifi, sannan kuma ka kasa kare kanka, to ina ga kuma a ce ma ranar gobe alkiyama an kai ka, kaga can ma ba za ka iya kare kanka ba. Abin da mutane kamata su gane kenan. To amma mafi yawanci mutanenmu akwai wawaye daga cikinsu, wanda su suna gani lalle in dai Allah ya rufa musu asiri a nan duniya, to su ba ruwansu da lahira, duk abin da ga dama in an je lahira a yi musu. To amma da suna tunanin cewa ita fa lahira ba irin duniya ne ba, can ba a cuwa-cuwa, iya abin da ka aikata kawai shi za ka tarar. To ni na tabbatar da duk irin wayannan laifuffukan da ake yi da lalle da an daina yin su, tunda yanzu da dama za ka ga duk masu laifin nan idan sun san cewa za su je guri su tadda 'yan sanda a guri ko sojoji a guri, kuma ba sun tabbatar da cewa suna da bindigogi ne ba na cewa sun fi karfin su, to za ka ga za su zagaye, ba su taba zuwa wannan guri ba, domin sun tabbatar da cewa in sun kuskura suka je wannan guri, lalle ma'aikatan nan suka kama su kuma sun gane cewa masu laifi ne, sai fa an hukunta su. Za ka ga sun kiyaye ba za su je wannan gurin ba, sun gudu. To ka gani kenan, barantana shi ko ranar alkiyama babu maganar guduwa, dole ka ko kana so ko baka so, kamar yadda aka wayi gari baka
baka sanya akai ka zo nan duniya ba, haka kuma za a wayi gari ba za ka sanar da za ka mutu ba, za a wayi gari ne kawai ka mutu. To amma wanda ya riga ya gane fa ya riga ya gane, wanda bai gane ba muna roƙon Allah shi ma ya gane da shi domin kada mutu a cikin wannan mummunan halin da mutanenmu suke mutuwa yanzu a halin yanzu. Domin duk wanda ya mutu yanzu akan zuwa ya saci kayan wani ko kuma akan wani barna na daban, to lalle fa ya yi mummunan cikawa, wanda kuma dama ko da lokaci malaman addini abin da suke ta kiran mutane da shi shine ba fa a ce yanzu kai farko mai kyau ba, a'a karke mai kyau ake so ka yi, lallai shine babban abin da kake so ka yi. To amma mafi yawanci mutanen mu zaka ga yanzu mummunan karke suke, saboda mafi yawancin su za ga wasu akan aikin zalunci suke mutuwa. Domin duk wanda zai je ya kama wani ya kashe shi ko kuma ya je ɗiban kayan wani shi a kama shi a kashe shi, kaga ya mutu ne a hanyar zalunci kuma ba za ka mai kyakkyawan zato ba. Amma wanda ya mutu irin na Sheikh Jafar Mahmud Adam yana cikin sallah kuma sallar ta asubahi aka zo a kama shi a kashe shi, kaga wannan yayi mutuwar shahada, kuma wannan ko da wani lokaci in an tuna shi ana tunanin cewa lallai shi dan aljanna ne kai tsaye. Amma duk wanda ya je zai saci kayan wani a kama shi aka kashe shi, to kaga wannan ana tunanin dan wuta ne. Yanzu kamar misali irin yan bindigan nan inda za ka ga sun je sun kama mutane sun bude musu wuta haka kawai babu gaira babu dalili sun kashe su, to mutumin da ya zo a irin wannan hali aka kama shi aka kashe shi, kai ma ka san ba sai an gaya maka ba ka san dan wuta ne. Kuma ko da ba kashe shi aka yi ba aka kama shi, kai ka san ba inda za ka kashe shi ofishin yan sanda, saboda me yasa ya riga ya aikata banna kuma yana kan aikin bannan ne. Tunda yanzu wannan tsagerun yan ta'adda kana gani yan sandan su kama su kashe, sojoji su kama su kashe, babu wanda ya tsira daga sharrin su. Sai dai muna roƙon Allah ya ƙara tona asirin duk masu banna irin waɗannan mutane. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan kai lakin, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Za mu tona asiri akan 'yan Boko Haram kusan mutum 1000 da sojoji suka ɗebo suka kawo su cikin garin Abuja. Yawwa, kuma muna da buƙatan ƙaramin ministan tsaro ya fito ya mana bayani mu mutanen ƙasar nan, musamman mu mutanen arewacin Najeriya, domin wannan mummunan hatsari ne a gare mu. Ina buƙatan a yada wannan ya shiga ko ina domin za mu tona asiri, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Mutanen ƙasar nan ku sani an ɗebo 'yan Boko Haram kusan mutum 1000, ga bidiyo nan kuna gani a sama. A wani jirgin sojoji da ake ci a wani jirgin sojoji military cargo aircraft CJ-130 a wannan jirgin kamar yadda kuke gani an ebo su kusan mutum 1000 an kawo su cikin garin Abuja. Kuma a lokacin da aka wannan kawo su sai gwamnatin America ta fitar da wani sanarwar cewa agent ɗinta da ke cikin garin Abuja su fita daga cikin garin. Bayan su fita daga cikin garin ta ce ta rufe ofishin jakadancin ta na cikin garin Abuja, sannan tana gargaɗin duk mutanen ƙasar Amurka da su kiyayi Abuja, sannan ta irgo wasu garuruwa musamman kuma arewa suke da mutanen Amurka su daina zuwa wannan garin. Al'umma, wannan ba karamin abu mai hatsari bane. Duk yanda kaji gwamnatin Amurka ta yi gargadi ma 'yan kasanta, to ana shirin kashe mutane ne ko kuma wani abu na shirin faruwa da a rasa rayuka. Don haka ba ta so wannan abun ya shafi mutanen kasanta, saboda menene? Saboda su ne mutane, mu kuma mu ne dabbobi. Idan ba ku manta ba, ko shekara 3 ba a yi ba, an yi prison break a cikin garin Abuja, aka fasa babban prison din Abuja, wato Kuje prison. Aka je aka fasa prison din da aka cire 'yan Boko Haram duka. Tun a lokacin da ya program nace lallai fitar da wa'annan 'yan Boko Haram din aka yi. Ba wanda wani isa ya ce zai fasa prison a Abuja ba 'yan Boko Haram ba. Sun fasa prison tun da suka cire wannan 'yan Boko Haram din, ta'addanci ya sake dawowa, fafa da kashe mutane na 'yan Boko Haram. To yanzu an kwaso guda 1000 an dawo da su garin Abuja, kamar yadda na faɗa muku. A jirgin sojoji mai suna CJ-130 aka kawo su garin nan. Kuma abin da nake so al'umma ku gane shine wannan abu ne mafi girman hatsari ga rayuwar mutanen Najeriya, musamman mutanen arewa. Akwai abin da ake shirin yi, tabbas akwai wata makarkashiya. Saboda menene? Idan kuka yi wani lissafi bari ku ji, yanzu a ce an fara kai har-hare tunda an fara sace mutane 'yan bindiga a cikin garin Abuja. Yanzu a ce tunda har gwamnatin America ta ce za ta kawo hari a wajajen da 'yan bindiga suke, yanzu Abuja ya shiga ciki. Idan ta fara kawo hari cikin garin Abuja, iya abin da gwamnati za ta yi shine ta ce ta sa state of emergency a gari. Ana sa state of emergency a Abuja, zai yi a ce ba a yin controlling din kasan gaba ɗaya daga Abuja, ba zai yi ba. To idan ba ku manta ba, duk wani main office a kasan nan an ɗauke shi an kai shi Lagos. That is why yanzu agent ɗin da suka ce su fita Abuja ba fa yanzu ba su da embassy bane a Najeriya gaba ɗaya ba. Akwai office ɗinsu a Lagos yana aiki, kuma za su ci gaba da bawa mutane visa na zuwa ƙasar Amurka. Don haka suna fara yin ruwan wuta a cikin Abuja da sa state of emergency, ana sa state of emergency, sai kaga wajen gudanarwa ya zama Lagos. Abuja ba zaman lafiya, shikenan santaran na ƙasar nan ta koma Lagos. Mu 'yan arewacin da dama mu aka kawo sojojin Najeriya sai su ci gaba da kashe mu da sunan wai suna neman
neman yan bindiga, wanda wannan zalunci ne karara. Kuma mu rayuwar mu talakawa musamman na arewa yana cikin wani hali, shi yasa muke da bukatar gwamnatin Najeriya ta fito ta faɗa mana me abin da yake shirin faruwa da yasa aka ce ejen din sojojin Amurka su bar wannan gari Abuja, sannan kuma me yasa ta musu sharadi da shigan wasu garuruwa a arewa, wato kas su je a kashe su domin an san abin da ake shiryawa, mu kuma da muke arewa a ci gaba da kashe mu. Kuma dalilin da yasa nace karamin ministan tsaro Bello Matawalle ya fito ya mana bayani shine wannan abun kunya ne a wajensa a ce duk wani ta'addanci akan yan arewa yake karewa, ya kasa hubbasawa wajen ya kwata mana yancin mu. Wannan dalilin yasa nace ya fito ya mana bayani da kanshi, saboda tun shekaran da ya gabata tun da sojojin agent na sojojin Amurka da wasu kungiyoyi suka fara shigowa kasan nan ana kulla wani yarjejeniya, tun daga nan bala'in kashe-kashe ya ƙara yin yawa, domin mu mun san ba alheri bane su. Kuma kamar yadda kuke gani a ƙasa akwai zaman bakin da aka yi da wakilan ƙasan Amurka wanda na ga da shi Bello Matawalle aka yi. Kaga kenan mene yawancin abubuwan da yake faruwa a mazaunin sa da ministan tsaro ya san me abin da yake faruwa, shi yasa nake da bukatar ya fito ya mana bayani ko da zamu gane, amma babu wani batun da zamu gane ba a daina kashe talakawan Najeriya ba. Al'umma a yada wannan ya shiga ko ina, wannan shine abin da yake faruwa. Yawwa a ce kawai mutanen kasan Amerika suna shiga wani waje arewa, me ake so aikata ma yan arewa? Sannan da suke kwashe ma'aikatansa a Abuja, me suke shirin aiwatarwa a cikin Abuja? Sannan me yasa ba su daga na Lagos ba suka daga na Abuja? Me suke nufi? Me yasa ake daga manya-manyan office masu kula da madafun iko ake mai da su Lagos? Anya babu abin da ake shiryawa kuwa? Mutanen arewa mu yada wannan kuma mu tsaya mu yi tunani sosai. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan kai lakin. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.